wannan ba zai yi ba ga ya kamata fa a ce ba mutum duk wata na da duniya ya biya yin saboda rashin kuɗi ya biya mana yawa ni zo yanke faɗanin ko zai aiki wani duk wani aiki ba daga gani ba na zo yanke ba ce na iya ba kai ni ga baki ɗaya ba na bi na iya sana'o'in nan na duniya ba a ce ni zo na ƙasar nan gaga dan waje ma sai na fi shi kuɗi a gaba ni ba na koyi kowace sana'a ba shi kenan ni yanzu zan shiga garin nan. Salamu alaikum. Amma alaikum assalam. Dan samari. Barka da Alhaji. Yare dan samari. Ya harakoki. Harakoki ta. Ya fama da mutane. Ana fama da mutane. Wannan Alhaji a kasuwa. Kasuwa ana nan dai. Ko wani aiki ne Alhaji nan ga biyo nan layin mu. Wani aiki ne a mutum azure nake ta saboda ina da wutar lantarki haka ina dan can gyaran ta. Wutar lantarki ta yanke a gidanka. Ta yanke a gidana eh. Ba da maji an yi iska ko ba haka ba Alhaji. Haka ne ya yi iska ba. So kake a gyara mai ta takaice. A takaice so yanke a gyara mi. An gama Alhaji na iya. Ka iya. Kuma nawa ne albashi na ranka daɗe? Zan baka jaka 10. Jaka 10 ranka daɗe ba zai ka dan ba jaka 10 ko ja ne gaban na koko za ka iya mai ita ko ba haka ba. To an ƙara ma biya saman ta. To ba da mu Alhaji za mu iya tahiya. Bismillah ranka daɗe. Bismillah. Na iya je ka kawai. Alhaji daga ina ne? A takaice dai ina gani dai daga nan dai zuwa can dai. Nan zuwa nan ko ba haka ba. Ya yi kyau Alhaji kai je ka aikin ka. Je ka aikin kawai ba da mu je ka aikin ka. Ba da mu.